To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Gaskiya ne a mahangata, duniya ma baki daya, in muka dawo ta bangaren musulunci, addini ya kafi ne baki daya da matasa. Don in ka lura lokacin da ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya zo da musulunci, baki daya wanda ke tare da shi suna ƙasa ga shekara 40 ne. Sayyidina Aliyu bin Abi Talib ma lokaci yana ɗan shekara 10, har lokacin da ya hau halifancin ma'aiki mai tsira da amincin Allah bai yi da shekara 50 ba, matashi ne. Saboda haka ni a gani na ma na daga cikin feluwar da aka samu na shugabanci a Najeriya da ba a sako matasa a cikinta ba. Saboda matashi gorin shi bai cika yawa ba. Dattijo tsoho, sorry, ba ina son in agensin tsofaffi ba ne ba, amma gururukansa, 'ya'yansa da jikokinsa yana da target a kansu. Shi kuma matashi daga shi kila sai matar shi in yayi matai ma. So gururukan sun ragu, so za a samu kyakkyawan ƙarshe da kuma tunani mai kyau saboda yana kallon future. Kuma yanzu matasa na Najeriya sun wuci cewa aizatan za su iya ko ba su iyawa, saboda akwai misalai da yawa a kai. Yanzu in za ka kalli mai girma gwamnan jihar Kogi, mai girma Yahaya Bello, ya cancanta kuma ya yi an gani. Misali ne ya zo, dole a yi misali da shi. Mai girma Yahaya Bello ya yi aikace-aikacen da a Najeriya ya ciri tuta. A matsayin shi na matashi ɗan shekara 46, matashi ne. Na farko ni a karan kaina akwai wani mai gidana muke magana da shi, yake cewa Yahaya Bello ya ba su kwangila ta shinkafa aƙalla tirela 80 da wani abu, 86, wanda duk tirela ɗaya kasan tana ɗaukar buhu 600. Wannan ɓangare guda ne kawai mutum guda aka ba supplying don a raba ma al'umma lokacin azumi. Wannan matashi ne wannan aikin. Bayan aikace-aikacen da ya yi na jawo matasa a ciki, gine-gine ne, hanyoyi ne, me ga su nan. Sannan a cikin gwamnatin Yahaya Bello, kusan a jihar Kogi, kusan kaso mafi tsoka duk matasa ke running, suke rike da mukamai. Kuma jihar Kogi tana daga cikin jihohin Najeriya waɗanda ake ganin ayyuka a ƙasa. So ni ina ganin a nan ina ma ba da shawara ga mai girma gwamnan jihar Kogi Alhaji Yahaya Bello da cewa muna gayyatarsa ko muna ba da ƙarfin gwiwa cewa ya zo ya tsaya mana takarar shugaban ƙasa. To ai kamar misali yanzu kallon lokaci, amma akwai ayyuka aƙalla guda 80 wanda Yahaya Bello ya yi, wanda suka taɓa rayuwar al'umma kai tsaye, suka taɓa rayuwar matasa. Misali, ya gina research center wadda matasa ana kallon matasa ne yasa aka gina wannan research center din. Akwai wata katafariyar gini da ita revenue office wanda za a tattara kudaden shiga. Ya faɗaɗa
hanyoyin samun kudaden shiga ba wai kawai ya ta'allaka ba ne da abin da gwamnatin tarayya ke basu, an faɗaɗa. Sannan akwai gine-gine da ya yi na rehabilitation centers wanda ya yi, akwai hanyoyi ta manya-manyan hanyoyi da ya yi masu inganci, akwai makarantu, akwai ɓangaren samar da ruwan sha, ya inganta samar da ruwan sha a jihar Kogi, akwai ɓangaren noma, ya haɓaka ɓangaren noma da samar da taki da tallafi wanda yake ba manoman a kai da sauran ababe waɗanda sai dai mu summarizing wani lokaci mun zo mu tattauna a kansu, wanda ni ina kallon wannan kawai ya isa cewa a tsaye da wannan mutumin takarar shugaban ƙasa domin mu ɗanɗana cewa mu ma matasa yau namu ke yi. Sorry to say, an jaraba manyan mutanen sun yi an gani iya rawar da suke takawa, to amma yanzu muna buƙatar matashi ɗan uwanmu, saboda muna ta fafutukar cewa ba a sa matasa cikin siyasa, to muna kallon matashi ɗan uwanmu ya zo ya jagoranci Najeriya a ga rawar da zai taka, saboda an yi ya gani. Da wannan ne muke takaitawa. Wani lokacin za mu ɗora daga inda muka tsaya na nasarorin da ya samu da kuma aikace-aikacen da ya yi na biliyoyin kuɗi a jihar Kogi, wanda muke sa ran insha Allahu in ya zama shugaban ƙasa za a ga abin da ya fi wannan bi izinin Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.